kowannenmu na da buƙatar inganta kansa ta hanyoyi da yawa. A yanzu da nake wa'azin nan kada ku ke hakaitowa a ranku cewa ai na san wani mai irin wannan halayyar, ai na san wani da wataƙila wa'azin nan zai amfanar da shi, bayan kai a karan kanka kana da naka gazawar. Tuba liman shagalahu aibuhu an uyubin nas, cewa ka yi albishir da wani wuri a cikin aljanna ga waɗanda rauninsa ya shagaltar da shi ko ita daga duba ko bibiyar ko kallon aibin wasu ta hanya mara kyau. Idan ka ga aibin wasu, to ya kamata ka kyautata musu zato, ka yi ƙoƙari ka taimaka musu, ka gaya musu kalaman da wataƙila zai taimake su wajen barin munanan halayensu, ba tare da mantawa da cewa kowa da kowa a cikinmu har da ni kaina na da wasu abubuwa da halaye masu buƙatar gyara, kwaskwarima da inganta, wataƙila ma har da wanda za mu kawar gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙa mana. Karɓar gyara shi ma yana inganta kai da al'umma baki ɗaya. Mutane da yawa suna tunanin ai ni masani ne a fanni na, ai ni wane ne kuma na san abin da na cimma. Wane ne shi da zai koya min? Subhanallah, da zarar mun fara wannan tunanin to shi kenan mun faɗo ƙasa, kuma al'ummar mu ta faɗi ƙasa kenan, domin dukkanmu muna buƙatar a yi mana gyara, har ta kai ga idan liman a cikin sallah ya kuskure a karatu to haƙƙi ne akan duk wanda ya san kuskuren ya gyara wa limamin, saboda Kur'ani maganar Allah ne. Kada ku ke yin kuskure a wannan littafin, shi kuma mutumin kirki wato limamin da ke jan sallar yana ɗaukar hakan abin alfahari idan wani ya ci gyaransa, ko wane ne shi. Wanda ya gyaran na iya zama matashi ko dogo ko gajere, zai iya yi mai da ƙarfi, yana daga can ƙurya ya faɗa da ƙarfi, sai me in yayi hakan? Wannan gyara ne da ake buƙatarsa. Kowa da yadda zai ji gyaranka, wataƙila wani ya ci gyaranka ta hanyar da ta ɓata ma rai. Ina so idan zan ci gyaran wani na zaɓi hanya mafi kyau don kada ya ji ba daɗi, amma wani lokaci ko da mun zaɓi hanya mafi kyau sai sun ji ba daɗin nan, na tabbata ai kun san me nake nufi. Don haka aikina shine in gyara hanya mafi kyau ta hanya mafi kyau, kuma aikina a lokacin da aka ci gyarana shine kada na ji haushi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙi.